Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Tirka shi nesa ta zo kusa, ina ma'aurata da ma waɗanda ke son yin aure don samun zamantakewa mai daɗi da kuma jin ƙauna a tsakanin juna cikin ikon Allah. Sai Allah ya nufi Saiyadi ya wallafa wannan littafi mai taken rayuwar aure. Don kuwa a cikin wannan littafi mai taken zaman aure za ka samu darussa masu ɗimbin yawa irin na aure, kama tun daga auren ya ma zuwa zaman auren, kamar yadda a cikin wannan littafi ya kunshi abubuwa kamar haka: zamantakewa mai ɗorewa, kai har ma da samun aboki ko abokiyar zama mai kirki da dai sauransu. Domin samun naku littafi kuna iya kiran Saidu Abdulmalik Saiyadi akan wannan lambar waya 08032380286. Ku tuna fa aure shi da ginshikin al'umma. Saidu Abdulmalik Saiyadi Ademin ne ce yana Muslim Hospital, godiya mai girma.